kina gaya min nan? Okay. Ni ya shafa kenan ko? Kin shafa? Ni ya shafa da mamana tunda ni zan yi renon shi a cikina na tsawon wata 9 da 'yan kwanaki kuma na haife maka abanka a cikin gidan nan. Kin Karima. Dan kin ga ina wasa da ke shine zaki dinga zo min da irin waɗannan maganganu. Ya za ki zo ki ce min kina da ciki kuma ki dinga tunanin wai ni ne miki. Tunda nake da ke kina matsayin kanwan matata. Ka sani cewa duk duniyar nan babu wanda ya taba sani na ya mace idan ba kai ba. Ni din? Sosai. Karima wannan wani irin sharri ne? Sharri zaki yi? Kinga, dan Allah dan annabi in ma wasa kike ki daina. Dan kin ga ina wasa da ke? Wannan magana ba magana wasa bace. Ba magana wasa bace. Ki daina wannan magana. Ni da na gaya maka kaga wasa akan fuska na? Kira wuta. Hajiya fito. Aisha Hajiya. Karima, ba kuma haka da ke. Ba mu saba irin wannan wasan da ke ba. Bai kamata ki dinga yin irin waɗannan maganganun ba. A matsayin ki na ƙanwar matata. Wanda yake faruwa ne? Tun ina ta jin hayaniyar ku ina ɗaki. A'a, ba matsala bane. Wai a da. Iko, ita ce za ta faɗa. Za ta yi magana. Anti da mace ne ya siyo min yogurt shi ne ce ba zai siyo min ba zai samu damu da ba. Mutumin da zai tafi aiki. Yaushe ije wurin aiki zai bar aikinsa ne ya kawo miki yogurt? Ki bari idan ya dawo sai ya kawo miki mana. To shine dai ni ma da gani. An Allah umar ka ta. Zan taimaka wa gida. Again su san ne ko? Da guda ɗaya kake yi. Malama Fatima kuma yake so game da wannan fim da ake suna mata da miji na kamfanin Baraza TV. Hausa ne bukatan sai an fada maka zance. To bai Allah dai na san masu kallo da suke faɗin duniya sun san wannan ita ce binta daɗin kowa amma sakamakon ta tashi daga bacci ta kasa gaya masoyanta halin da ake ciki a wannan fim na mai suna mata da miji. Sai an jima. To sai an jima? To babu da Zan faɗa an jima. To Malam Aminu kaga dai yanda jaruman nan ta ki cewa komai saboda jiya ta kwana ana ta aiki. Ana ta Ashe kuna shan wahala wajen gudanar da wannan ɗaukar shirin fim. Tsabar abun nan wai kayan ta ba in Kai gaskiya kuna shan wahala. A ba Allah continuity gaskiya kuna shan wahala a wannan fim mai suna mata da miji kuma na san cewa masu kallo za su tsaya su kalle shi saboda an tsara shi ɗari bisa. Gaskiya ne ni dole ne zama a location ma dole in shiga shan wahala saboda lissafin. Ka san idan an yi gaba akan iya yin baya a jin gefe a yi can gefe dole sai ka tsaya ka tsaye in baka tsaya tsaye ba dole za ka iya samun confuse a ciki wannan shi ne. To Allah ba mu zuwa. Muje. A kwance kike. A zaune take. Ta yi waya Ka san kayan da wannan kwantunan wani sun ne. wani sin. Allah ba mu sun da ke ba. Za mu yi wani sun da shi. Wannan ma A wannan ma kwantunan za mu yi 23 da shi. Ai ba da wanda kayan ta ne. Bai ba magana mu. Inde kayan ta ne muje. Ha muje. Ba sai kin canza baki wannan waya. Waya take a nan. Wannan ba wayan nan ta falo ba ce. Wata waya ce can daban. To muna da amsa wata ta sace. Za a samu, za a yi. Ba mu dauka ba. Ba dauka ba. Ma'ana akwai ta. Ya akwai ta. Shi nake son ce. Ya akwai ta. Amma a yanda sin din yake ba a nuno ka ba. To abin da nake tambaya ke. To kawai mu yi haka. Shi ne ka abin tambaya kenan. Muje. Voice ne. To sai dai ta karanta ko ya kara a yi magana a ciki. A cikin shot din. Ha kai waya kawai din. Wayar tana wayar. Ma'ana kar a rika gaya mata tana faɗa. Tunda ba wani zai amsa a can. Kawai in ta karanta. Ba simple sim bane ba. Ta karanta kawai. Ko abin da Yake cewa ba ga mata abin da kin take. ganin tana daga yayi salamu alaikum zaki ji. Ka ganna a kwance. Ba shi ne nace ke nake cewa ina jin kasala ba ko ba A ba shi. shi bane. Ba shi bane. Ka ganna a kwance wallahi bana jin zan iya cin abinci da Allah ka taho min da yau. Sai ce miki to gashi nan ma zan dawo gida. Ina da mai ina Ina Zainab ce wallahi Za ta ku gurin haihuwa aka yi ko? ta tafi barka Mun makota. na ɗan karanta. Ta tafi barka makota. To sai baya sa aikatan ninsa ne tunda ba. Tunda ba abin nan ba kawai kada ki katin. Kin tunda kin fahimci sun kin gane kawai ba sai an yi katin ba. Ta tafi barka makota shikenan. Ka iya shan ruwan guri?
ba wanda iya shan ruwan maciji. Zainaba, lafiya da daddaren nan zaki tashi ki ta kuka ki hana ni bacci. Haka ma za ka ce? Lalle ma Umar wallahi. Wai dan Allah na anan me isa maza ba ku da adalci ne ko kaɗan a rayuwarku. Kuma mata, me yasa ba kwa yarda da kaddarar da Allah ya dora muku? Haba dan Allah. Hakkokin Allah nawa ka taka. Kai ma bin su kake yi. Da za ka zo ka dinga min wani wa'azi. Kina Zainaba, ni fa auren nan da nake so ne, kar ki manta. Zan raye sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai me wani Ka dalla rufe mun bashi. Kai dokokin Allah nawa ka taka A sunnoni da zaka zo kana mun ai ba zo kai ba. Zero. Action. amina wa kafin. Kai sunnonin shine. Kai sunnonin Allah nawa ka take? Sunnonin annabin Allah nawa ka take? Baka aikata ba. Inji ni? Da nake sunna ma aiki ce. Zero. Pick out and action. Ba Zainaba. Kar ki manta wannan auren fa da zan kara. Zan raye sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Dala ma da rufe mun baki. Sunnoni nawa ka taka? Sunnoni nawa ka taka wanda baka bi su ba ka yi su ba. Saboda yanzu kana son ka ce ma burin ka zaka zo ka nemi wani wa'azi na gaira babu dalili. Kinga. Ni da sassafe nake so in fita. Saboda haka ba za ki zo cikin dare ki hana ni bacci ba. Kinga kwanciya ta. Haka ma za ka ce. Wallahi ba za ka yi bacci a gidan nan mai da ramu wallahi Umar ka tashi. Cut. Nan. Da maka tun da su ka rike ni zance ga girki nake mana ma ka san ma ka san Karima ta zance ga maka. Gashi kuma na dawo da yunwa. To bari mu dan tattauna. Bari in ji duba girkin na ko na karasa sai zuwa a warwasa. Yawwa. Sannu. Alama da lana. Karima kenan. Na'am. Uwar rigima uwar rikici. Kin saba idan kika zo gidan nan sai kin kira ni a waya kin ce kin zo. Amma kuma wannan karan wai sai yanzu in same ki a cikin falo. Wallahi in ga maka tun da na zo matarka ta dake ni da hira. Shi yasa ma ban kira ka ba. Ba gashi kai ma ka zo ka tarar muna hiran ba. Amma dai ai ko dan kira na kiyaye kice ga kike zo ko? It's okay.